أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jama'anmu masu sauraronmu a wannan gida mai albarka na Al-Labib 08 TV. Idan wannan ne farkon shigowanki wannan gida ko wannan ne farkon shigowanka wannan gida mai albarka, a yi mana subscribe, a yi mana liking domin shirye-shiryenmu ya dinga gabato muku kai tsaye. Bi'iznillahi ta'ala. Abin da muka zo muku da shi yau shine sirrin mallaka. Sirrin mallaka kuma mai ƙarfin gaske. Yanda ake aikata wannan sirrin shine kamar haka. Za ki samo abarba. Wannan sirrin na mata ne sosai. Na mata ne sosai. Idan ke mace ne kina nan ko saurayinki bai baki kuɗi, amma wannan sirrin don Allah kar a aikata shi idan ba auren mutum za a yi ba. Duk wanda ya aikata shi idan ba auren wani zai yi ba, ba zai taɓa yin aiki ba. Amma idan za ka auri mutum ne ko kuma maigidanki ne kana so ka dinga samu yana ba ka kuɗi kuma yana biya maka buƙata ko me ka tambaye shi ba zai ce a'a ba. Kuma idon shi ba zai kalla kowane ƴa mace ba. Shine ake aiwatar da wannan sirrin. Yanda ake aiwatar da sirrin shine kamar haka. Za ka siya abarba. Idan ka siya abarba wanda bai yi ja sosai ba. Idan ka siya abarba wanda bai yi ja sosai ba, za ka siya jigida mata. Za ka siya da yawa. Za ka siya jigidan matan nan da yawa kaman guda huɗu ko biyar. Idan an siye shi sannan za a nemo ganye mai baƙin hayaki. Ganyen mai baƙin hayaki za a nemo shi. Sannan kuma za a nemo turaren six flower. Bayan haka nan kuma za a nema kuɗi. Sannan za a nemo kuɗi irin na da ɗin nan wanda ake ce mai wuri. Za a nemo wuri ƙwaya ɗaya. Idan an nemo wuri ƙwaya ɗaya sai a daka shi tare da baƙin hayaki. In an daka shi tare da baƙin hayaki, sannan pineapple ɗin nan da aka samo sai a buɗe shi, a raba shi biyu. In an raba shi biyu sai a gina mai rami. Sai a zuba waƴannan jigidan a cikin ramin pineapple ɗin nan. Bayan an zuba shi a ciki sai a zuba baƙin hayakin da aka daka da wuri sai a zuba shi a ciki. Sannan turaren six flower da aka siyo sai a zuba shi ma a ciki gabaki ɗaya. Sannan sai a rufe shi da sauran ragowar wanda aka yanka aka raba shi biyu. In an rufe shi sai a je a binne shi a rami har tsawon kwana 7. In kwana 7 ya kai sai a je, idan an je sai a cire wannan sai a cire wannan jigida ɗin nan. Sai a ciccire su. In an cire su, in mutum ya cire su sannan sai ya je ya sa jigidan a jikinsa. Ko kuma bayan idan ya cire ya shanya shi a inuwa ya bushe. Idan ya bushe sannan sai ya zo ya sa a jikinsa. Sai ya je ya yi wanka a cikin bayi. Bi'iznillahi ta'ala. Wallahi wannan mallaka mai ƙarfin gaske ne. Mujarrabun ne sosai. Duk wanda muka yi ma wannan mallakan yana gode ma Allah sosai. Maigidanki ba zai taɓa kalla wata mace ba. Sannan kuma ko me kika tambaye shi zai dinga ba ki. Bi'iznillahi ta'ala. Yana da ƙarfi sosai. In ma ba ka ma tashi shirya rayuwa da mutum ba kan ma ka aikata wannan sirri. In ba ka tashi shirya ko ke kina da saurayi, in ma ba ki tashi shirya rayuwa da shi ba, kar a aikata wannan sirrin saboda yana da ƙarfi sosai.
a wannan daidai lokacin muka kawo muku ƙarshen shirin namu. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan gida ko wannan ne farkon shigowanki wannan gida, ai mana subscribe, ai mana liking domin shirye-shiryenmu ya dinga gabatar maku kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.